Ya kamata a rubuta ɗan uwa, ɗan auta, ɗan cirani? A haɗe ne ko a rabe ne? A yau zan ɗora ne daga bidiyon da ya gabata kan harɗantawa kalmomi masu tsarin ɗan, ƙwayar kalma da ke haɗuwa da wata kalma ko suna su tayar da wata kalma ta daban. Wani ɓangare da muke yawan kuskure a rubutunmu na Hausa na yau da kullum. Misali, ɗan auta. Kuskure ne a raba domin kalmomi ne biyu da suka haɗu suka tayar da wata kalma mai ma'ana ta daban. Kuma duk kalma ba a raba ta. Don haka ɗan auta a haɗe ne. Ga wani misalin, ɗan uwa. Wannan ma kalma ɗaya ce. Haka ma ‘yan uwa a tsarin harɗantawa na ‘yan wanda zan yi bayani nan gaba. Ga wani misalin, ɗan cirani. Mukan yi kuskure wajen rubuta wannan kalmar inda ake yawan rabawa, amma kalma ɗaya ce kuma kuskure ne a raba kalmar. Wasu ma kan yi amfani da karen ɗori, amma kuskure ne domin ɗan cirani, ‘yan cirani kalmomi ne biyu masu zaman kansu da ba su buƙatar karen ɗori, wani ɓangare da zan yi bayani nan gaba.